Barkanku da warhaka masu kallon mu. A yau ne na kawo muku wannan gagarumin shirin da aka dade ana shirya shi, wato mai suna Kwaska, na wannan babban jarumin na Adam A Zango. Da wasu ku suka sani, wato Kwaska dai tsohon shiri ne da aka dade ana shirya shi, amma dai gaskiya wannan shirin ya bambanta da wannan na daɗin. Duk da dai story iri ɗaya ne wajen yaƙi da ta'addanci da shi Kwaskan yake yi, wato da yakan wato azalumar gwamnati, amma dai wannan din ya bambanta da wancan din wanda kuka sani. Kusan dai komai ana yin shi wato a cikin zamanance ne, wannan rayuwa da muke yi, musamman ganin cewa da fim din yayi su labari na su allura cikin ruwa, manyan fina-finai sun taso, to masu Kwaska dai sun gashi takobi sun ce Kwaska zai zo zai buge wayannan duka wato shirye-shiryen kamar da kuke gani. Gaskiya yanzu an karo wulakanci da yawa a fim din, akwai manya-manyan motoci, akwai sababbin shirye-shirye da kuma sababbin aktoci wanda kuka sani da kuma wanda ba ku sani ba, sannan gyare-gyare wanda ba a yi shi a wancan Kwaskan ba, to duka yana cikin wannan. Sabida gaskiya idan kuka kalla sai kun gode sosai, kuma sai kun haɗa musu tuta, don gaskiya Kwaska ya sama shirin da a wannan shekarar ba kowane shiri bane ake ɗauka. Kamar yadda kuke gani ina sa muku ƙananan shirye-shiryen sin ɗin ƙanana, gashi dai kuna gani fim ɗin da irin storin da ne, akwai ta'addanci amma kuma idan kana cikin kallon fim ɗin sai ka kai ma kawai ka zo ka fara san Kwaskan. To ga dai yanda ake ta shirya fim ɗin nan ina sa muku kuna gani, ga manyan motocin da shi acton yake hawa. Kamar yadda kuka sani a baya ya fito a attajiri ne, kuma ya fito a kamar irin shugaba ne haka, uban tafiya. Fim din dai shine dai bai canza ba, amma dai wannan zai zama episode ne, za a rika sake episode 1 episode 2 kamar yadda dai ake sake su irin su farin wata shakallo. To haka Kwaska ma zai zama ana ci gaba, ana ganin kurakurai, ana gyarawa, ana ganin wani abin da ya dace sai a gyara, kamar da kuke faɗa comment section sai a faɗa a ce Kwaska yana da bukatar kaza sai a gyara. To haka fim din sai ya rika ɗaukaka, yana samun tasiri sosai. Gashi nan kamar da kuke ji yana bayanin yadda abubuwan za su rika tafiya, kuma mu kun sani mu masu sharhi ne da bayani, duk abin da yake faruwa za mu rika sanarwa kuma muna sakewa. Idan kuka faɗa a comment section za mu rika duwa muna tattaunawa. To haka ake ganin wani kuskuren sai a gyara, amma ba wai da zagi ko da cin mutunci ba. Kun san kowa ba wanda yake kan daidai, amma dai kamar da muka saba tare da ku, muna jin daɗin haka. Mu ci gaba kuma ku faɗi ra'ayoyin ku, idan akwai wani akto kuna so a sa sai ku faɗa. Kuma wani abu da bai shi yasa tun yanzu ake sake trailer da kuma dan gutsu haka ana sawa, za a sa muku kamar da kuke gani an sa sabuwar actress ko kuma an sa sabon actor, za a sa muku, za mu rika sa Instagram din mu da kuma irin su TikTok. To ban san dai me ra'ayin ku ba, amma dai Kwaskan sun ce yanzu za a rika sake shi episode ne haka, episode by episode, kamar duk sati. Wannan za a sake shi on 25th August ne za a sake episode na farko. Kada ku sake a baku labari, ku tsaya nan. Kwaska ya zaga ko ina fa Kwaska ake labari. Gashi nan Kwaska sabon salo, to kada ka sake a baku labari. Gashi nan za a fara sakewa a YouTube channel na Adam A Zango, to kada ka sake a baku labari. Ni ma ku karfafa ni, ku danna mun like kuma ku mun subscribe kamar da muka saba, saboda sababbin bayanai na fitowa rika sake muku. Na barku lafiya.